إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألهى وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين فهك يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya kuma ya kaddara mu sake haduwa a wannan yammaci na asabar 12 ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shekara 1442 wanda ya daidai da 24 ga watan 4 miladiya 2021 ya inganta. Allah ya kaddara mana mu sake haduwa a wannan masallacin mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin kofar zazzau alhaji dabo mai sa'a Allah ya jikan shi da rama da muke sauraren karatun alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore da ma'anonin ayoyin da muka saurara ga wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya datar da mu da alkhairi. Muna nan dai a surar nan mai albarka, suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa a yau? Za mu tashi aya ta 212. Allah madaukakin sarki ce zuyina بسم الله الرحمن الرحيم زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah madaukakin sarki ya ce zuyina lillazina kafaru hayatud dunya wa yasfaruna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An kawata wa kafirai rayuwar duniya, aka buɗa musu, aka faɗaɗa musu, aka ba su dama, aka ara musu lokaci, aka ba su lafiya, aka ba su arziki da dukiya, aka ba su mulki, aka ba su ƙasaita. Jin haka wa yaskharuna min alladhina amanu, sai suka buge da yin izgili da gatse da shagube ga waɗanda suka yi imani. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda suka yi taqawa suna saman waɗannan da suka kafirce din a ranar tashin kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yana azurta wanda ya ga dama ba tare da ƙididdiga ko bincike ba. Wannan ayar
Allah madaukakin sarki yana bayani ne akan yadda rayuwar duniya ta zame ma wasu fitina, domin sun same ta an ƙawata musu ita sai suka kama ta suka rike suna ta tattalinta, suka mai da ita ce komai, kuma a dalilinta za su iya yin komai, kuma suke ganin babu wani mai mutunci mai daraja mai girma a idansu sai wanda ya same ta. Wanda bai same ta ba, komai imani da takawa da jin tsoron Allah da da'a da biyayya da yake wa Allah, shi ba komai ba ne a wurinsu. Abin kallo ne a yi masa izgili da gaze, abin kallo ne a yi mishi shagube. Allah madaukakin sarki a wannan ya kawo shi mabniyun ne lima lam yusamma fa'ilu, yace zuyina an kawata lilladhina kafaru hayatud dunya, an kawata wa kafirai rayuwar duniya, irin abin da ke cikinta na kayan karau, na kayan ado, na kayan isa da ƙasaita da takama. Wannan tazyin din zayyanawar Allah madaukakin sarki bai faɗi wane ne ya zayyana ba. To malamai suke cewa wanda ya zayyana din, ko dai ya zama Allah madaukakin sarki shine ya kawata musu rayuwar ta hanyar irin abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na abin duniya a rayuwar duniya din. Mun gani kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Lalle waɗanda ba su yi imani da gidan lahira ba, mun ƙawata musu ayyukansu na barna, fahum ya'mahun, sai suka kasance a cikin ama. Akwai ama, al'ama, akwai al'amahu. Al'ama shine makanta a ido, al'amahu bilha'i a ƙarshe shine makanta a zuci. An gane? Allah ya tsare mu daga kowanne daga cikin biyu. Amma wanne ya fi sauƙi jama'a? Zaman makanta a ido ya fi sauƙi, domin makanta a ido jarrabawa ce, in kai haƙuri a kai sakamakon shine aljanna. Kuma Allah ya kwace ganin idan, yakan musanya maka da haske a zuciya. Ku kalli wanda ba sa gani da idansu, irin abubuwan da suke yi na ban mamaki, za ka sha mamaki. Hanya idan suka biyo ta so ɗaya, to sun haddace ta, gobe za su iya biyo ta. In akwai rami da suka fada, gobe ba za su sake fadawa. In akwai wani dutse da suka yi tuntube da shi, sun rike wurin kenan, gobe ba za su sake ba. Idan kaga idan Allah ya karbi ganin idon, to yana musanya ganin idon da hasken zuciya. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa Allah ya karbi ganinsa, ya zambe gani. Aka je ana jajanta mishi, ce ku daina jajanta mu, ai wannan ba wata baiwa ce, ba kowa Allah yake ba wannan bayarwa, sai wanda Allah ya zaba. Ya ce yayi baitoci, ya ce in azhaba Allahu min aynayya nurahuma fa fi fuadi wa qalbi minhuma nuru, aqli zakiyyun wa qalbi ma hawa dakhala wa fi fami sarimun kasayfi mashhur. Ya ce Allah ya tafi da ganin idona, to a cikin zuciyata akwai hasken da Allah ya maye mun gurbin ganin gidan da wannan hasken da zuciya. Hankali na zakakuri ne,
sannan zuciyata ba wani abu na san rai san zuciya da ya shiga ciki, fara ce tsaftatacciya a buɗe take, don haka tana fahimta sosai. Sannan bakina da kuke ji da gani akwai harshe mai kaifi, ya fi takobi kaifi, irin takobin da ake zarewa. An gane jama'a, Allah ya datar da mu. Saboda haka su a wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa shi ne wanda ya ƙawata wa kafirai aikin da suke yi na rayuwar duniya. innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, aya ta 4 a suratul naml. An gane na biyu, ko kuma ya zama shedan shine wanda ya kawata wa kafirai rayuwar duniya din. Allah madaukakin sarki ya faɗa, mu duba suratul saffi aya ta 5, mu duba suratul namli aya ta 24. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce wa zayyana lahumu shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. A cikin jawabi da bayani na rahoto report da huda ya kawo wa annabin Allah annabi Sulaiman alaihi salam, ya neme shi a tawaga bai gan shi ba, ya ce idan ya dawo ko dai ya kawo mun hujja mabayyaniya da ta sa ya bar tawaga ba tare da izini ba, ko kuma lallai in yanka shi ko in mishi azaba mai raɗaɗi. Da ya zo kawai sai ce ai na tafi ne domin istitila'i, na tafi ne in yo shawagi in ga halin da mutane ke ciki don ai musu da'awa. Ce to in abin da ka je kenan me ka samu? Ya ce ai na je na iske wata alkarya, wasu mutane suna nan, mace ita ce sarauniyarsu, ita ke mulki a garin, tana da gadon sarauta mai girma. inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in, komai an bata, walaha arshun azim, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillahi. Na iske ta da ita da mutananta suna yin bauta ne da sujada ga rana koma bayan Allah madaukakin sarki. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sannan shaytan ya kawata musu ayyukansu, fasaddahum 'anis sabili, sai ya kange su, ya kawar da su daga tafarkin Allah madaukakin sarki. Fahum la yahtadun, su ba sa shiriwa, ba su bi hanya ta daidai ba. Kun ga a wannan ayar kuma Allah mabuwayi da daukaka ya faɗa cewa shaidan shine wanda ya kawata wa mutane irin abin da suke yi na rayuwar duniya, na shagala da ita, na rike ta a matsayin ita ce komai, a kanta kuma za a iya yin komai, za a iya daidaitawa da mutane, za a iya sabawa da mutane, za a iya yin aikin da'a da nagarta, za a iya yin aikin sabo da shirka, duka saboda neman duniya. To wanda ya riki wannan, irin wannan shine wanda idan ya ga mutanen kirki sai ka ga yana musu gatsai. To yanzu a nan akwai karo tsakanin cewa Allah shine ya kama watawa kafirai abin da suke aikatawa a rayuwar duniya da kuma cewa shaidan ne? Ba karo. Malam Usaimin ya ce ba cin karo a wannan. Mun gane jama'a, domin asali Allah maɗaukakin sarki ya ƙawata musu miyagun ayyukan da suka kasance suna aikatawa a dalilin munanawa da suka yi, dama can a zuciyarsu ba alkhairi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a ayar suratul saffi aya ta 5, falamma zagu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wa tazyinu min Allah bi i'tibari takdir, wannan kawatawar da Allah yayi wa kafirai, ya kawata musu rayuwar duniya
ta fuskacin yadda Allah ya kaddara su yi aikin da suka yi na bandarewa, amma wane ne kuma ya ɗauki gabarin zuwa ya sa musu waswasi ya zuga su sai abin da suke yi na barna? Wa ya sa su? ashe kun ga shi ma ya kawata musu. An gane jama'a, Allah ya kaddara shedan ya zama sanin. amma alladhi bashara tazyina wa waswasa lahum bidhalika fa huwa shaytan, wanda ya dauki gabarin kawatawar ya kuma sa musu waswasin yin hakan shine shedan. Da Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina, sai ce lillazina kafaru. Anan an tantance aka ce kafirai, a wata ayar sai Allah ya ce mutane. zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. sai Allah ya ce dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. mun gane wannan jama'a. A wannan ayar ko dai mu ce annas anan ana nufin alladhina kafaru, an gani, ko kuma a'a an ce annas duka mutane, amma waɗanda ake nufi wanda suka fandare suka bijirewa hanyar Allah madaukakin sarki. sai wancan ayar ta zo ta yi bayanin su wane ne. wannan ayar ta suratul baqara ta fito da su karara, su ne alladhina kafaru. ko kuma mu ce a kowane mutum cikin mutane an kawata masa waɗannan abubuwan, yana son su a ɗabi'ance a ran shi. mun gane jama'a. amma wanda yake mai da su ne mafari, su ne karshe, su ne bidaya, su ne nihaya, su ne gaya, su ne madogara, akan su za a yi komai, shine sai kafirai suke wannan. sai kuma wanda suka ɗauki tada da tafarki da tsarin aiki irin nasu. Allah shi kyauta. da Allah ya ce alhayatun duniya, Allah yana nufin irin abin da ke cikin rayuwar duniya na kayan sha'awa-sha'awai da kuma kayan jin daɗi. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wancan ayar da muka karanta baya kaɗan, aya ta 14 a cikin suratu Ali Imran. ya kirga wasu daga cikin waɗannan kayan sha'awar rayuwar duniya ɗin. ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, mata ko walbani da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara da tarin dukiya masu yawa, minan zahabi wal fidda na daga zinare da azurfa, wal khaylil musawwama da horarrun dawaki, wal an'ami da dabbobi na ni'ima, wal har da kuma kayan amfanin gona. da Allah ya ambaci waɗannan sai ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan abin more jin daɗin rayuwar duniya ke, kayan ƙarau da jin daɗin rayuwar duniya kenan waɗannan. wallahu indahu husnul ma'ab, amma makoma mai kyau, mai tsafta, mai inganci, wannan makomar tana ga Allah madaukakin sarki. Allah ka datar da mu da irin wannan makomar. a wannan ayar Allah madaukakin sarki ya ambata ƙarara cewa waɗannan su ne kayan jin daɗi a gidan duniya. shin waɗannan ɗin halas ne ka neme su ko an hana ka? halas ne? halas ne ka nema, ka yi aure minan nisa'i ko ka haifi ya'ya, wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahab wal fidda,
kai duk aikin da za ka yi shar'antaccen aiki ga Allah, shar'antaccen aiki a dokar ƙasa don ka samu kuɗi. Mun gane jama'a? Ka ɗaura doki, ka ba shi abinci ya ce ya ƙoshi a hore shi, ka hau kai kilisa. An gane jama'a? Ka koyi yadda ake sarrafa doki, kana ba shi abinci ana baka lada, yana yin kashi ana baka lada, yana yin haniniya ana baka lada, in ka ɗaure shi saboda Allah. Na? Saboda kawai doki dabba ce mai daraja, shari'a na san Allah, annabi na san doki, ka so sha saboda haka ka ɗaure. Kana ba shi abinci, kana kula da shi, duk abin da ka ba shi lada ne. Kashi idan ka yi lada za a baka, fitsari in yayi sai Allah ya baka lada, haniniya in yayi sai Allah ya baka lada. Ka hau kuma ka motsa jiki, ka yi exercise. In sallah ta yi ka ba da hau. Allah ya dace da mu. Wal khailil musawwama wal an'ami, sannan ka kai kiwo na dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu, raguna da kuma awaki, tumaki da awaki. Mun gane jama'a? Wal harth, kai noma, an gane? Kai noman hatsi, sannan kai noman ‘ya'yan itatuwa da kayan marmari. Duka wannan babu wanda ya haramta maka, wannan halas ne, ka bi da su ta hanyar da Allah yake so, su zan maka wani guziri wanda za su taimaka maka wurin inganta maka rayuwarka ta duniya don ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki yadda ya kamata. Wannan abu ne ma wanda shari'a tana son shi. An gani? Ya sa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wani hadisi ingantacce, ya ce ihris ala ma yanfa'uka wa la ta'jaz, wa in fataka shay fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qadarullahi wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amal ash-shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dage akan abin da zai amfane ka, karka gaza, karka nuna kasawa da gazawa. An gani? Amma idan wani abu ya kubuce maka ko wani abin da baka so ya faru da kai, karka zauna kana cewa kash, ina ma da abu kaza nayi, ai da abu kaza ne zai faru, da kaza bai faru ba. Karka yi haka. Walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al, ko kuma qul qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Abin da ya kamata ka ce shine wannan kaddarar Allah ce ta kuma riga fata, abin da Allah ya ga dama sai shi yake aikatawa. Ko kuma ka ce Allah ya kaddara wannan din shine zai faru, kuma duk abin da Allah ya kaddara dole shine zartacce. An gane? Karka zauna kana cewa dama, domin dama din nan shi ke bude aikin shedan. Yanzu wannan hadisin yana nuna mana mu yi abin da zai amfane mu ko a'a. Ya ce ihris ala ma yanfa'uka. Kila mun gane jama'a. Ya kuma ce wala ta'jaz, kar ka gaza, kar ka kasa. In ka fara kai tuntube, ka faɗi ka fasa baki, ka miƙe ka ci gaba. Kar ka ce ka tunda na yi tuntube na faɗi na fasa baki na haƙura, ayya an gama da kai. Ai an gama da kai. Ai daga lokacin da ka faɗi ka fasa bakin nan, a lokacin ka ce kai akwai alamar nasara, yanzu za a fara. Ku lura da kyau, yaro jariri lokacin da yake fara tatata mai ke faruwa? Faɗuwa yake yi, amma in ya bada sai ya koma ya zauna ya ce an fasa tatata. Haka zai ta yi yana faduwa, wani ma ya fasa baki, wani ya tuje gwiwa, amma haka zai ci gaba da yi. Wata ran sai ka ga ya
ya zura a guje. To haka rayuwa take jama'a. Allah ya datar da mu. Neman wannan din ta bisa hanyar da Allah madaukakin sarki ya tsara, ya shirya, ya yarda da shi, wannan ba laifi bane, abu ne ma da shari'a take so. Mun gane jama'a. Amma su kafirai, bambancin naka da na kafirai sun mai da wannan kayan sha'awar rayuwar duniya shine komai. Akan shi suke nuna soyayya, akan shi suke nuna kiyayya, akan shi suke ba da girma, akan shi suke wulakanta wanda suke wulakantawa, akan shi za su yi komai na biyayya, akan shi za su yi komai na rashin mutunci, akan shi za su yi komai na kafirci, har ma da kisa da duk abin da ake yi. Mun gane jama'a. To su irin nasu kenan, kai naka karya zama haka, kai ka yi shi a bisa tsarin da shari'a ta tsara ta yadda da shi. Inda shari'a ta haramta sai ka kauce ma nan wurin, bambancin ka da su ke. Allah ya datar da mu. Daga cikin abin da kafirai suke yi, wanda ya nuna sun mai da wannan din shine komai a rayuwa, wa yaskharuna min alladhina amanu, har suna yin izgili ga waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki. Nan ana maganar mushrikan Makka da kafirai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin suke da kuɗi, suke da mulki, suke da komai. Saboda haka in sun ga muminai sai su rika yi musu izgili, sai su rika yi musu gatse, sai a rika yi musu shagube, sai a rika yin zinde da ya kyafce da ya fice ana nuna su don kaskantawa da wulakantawa. Allah madaukakin sarki ya bamu labarin haka a cikin suratul mutaffifin daga aya ta 29 zuwa aya ta 32. yace innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah madaukakin sarki yace lallai waɗanda suka yi ijirami, waɗanda suka rika aikata ayyukan barna, suka kafirce wa Allah, suke wa Allah shirka, kanu minal ladina amanu yadhhabun, sun kasance in sun ga mu'minai bayin Allah dariya suke musu. Dan an ga irin su Bilal ibn Rabah, sai ce wai kaga masu bin Muhammadu, sai a kwashe da dariya. An gani idan an ga irin su al-Khabbab ibn al-Arat, sai ce dibe su wai su ne mabiyan nashi, sai a ta tunzura dariya, ce ta to kai ma bishi, ya ce a kai dai bishi, a kai dai kaji, wa zai je zauna a cikin waɗannan kazaman. Har ma suka yi iktirahi cewa in yana so su yi imani sai dai ya kori waɗannan muminan bayan Allah da ke tare da shi, ko kuma a ware musu majalisin su inda za su rika zama majalisi na alfarma, kar wani cikin waɗancan talakawan ya zo. Ranar talakawan kuma annabi ya je ya zauna da talakawan shi ya sani. Irin wannan gatsi, innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, idan suka zo wucewa suka gansu sai su rika yi musu zunde, suna musu kyafce, suna nuna su alamar izgiri. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihi, idan suka koma gida zuwa ga iyalansu sai su koma suna nuna kasaita da alfahari da cika baki, suna tinkawo, suna nuna kafafa da nuna isa. An gane? wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun, idan suka ga mu'minai sai su ce kun ga waɗancan batattu ne. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ai ba an aike su zama masu gadin su da kula da su bane, Allah shi ya san su ai batattu. An gane jama'a, wannan ayar tana daidai da irin wancan, wa yaskharuna minal ladina amanu,
sun mayar da duniyar ita ce komai. Har a cikin al'ummar musulmi akwai irin waɗannan mutanen, irin wanda ake ce musu 'yan duniya a ida take. Kun gane hausar kuwa? Duniya a ida take. In kana da shi sai a yi maka komai, amma a ranar da ka rasa to komai ya fi ƙarfinka a wurinsu. Amma ran da suke da maslaha da kai sai kaga an zo an gaishe ka, sai kaga an baka girma, an tila maka ƙasa, an yi maka duk abu kana ganin kamar soyayya ce tsakani da Allah. Sai ran da maslahar ta ƙare a kalle ka sai an haɗa ido da kai, ka ganni na ganka in kawar da kaina. Ila kun gane jama'a, akwai irin waɗannan mutane a cikin al'ummar musulmi. Akwai wanda kuma in dai kai ba wani mai kumban susa bane to kai da banza ɗin da yake, bai da sha'awar ko misƙala zarratin ka matso kusa da shi ko yayi wata mu'amala tsakanin shi da kai. Yana ganin shi ya fi ka aji, kai baka isa ba, baka cancanta ba. Komai addininka, komai iliminka na addini, komai takawanka, yana kallon ka a bagidaje jahili. An gani? Yana kallon ka a bagidaje gidahumi jahili da bai san ina duniyar ta dosa ba. So da ya ganka sai birtik da fuska, wai kar ma ka zo ka yi magana da shi. Don ƙarshe kana fara magana tattaunawa ta ɗan yi nisa za ka kawo aya ko hadisi, shi kuma abin da yake jini kenan, ana maganar rayuwar duniya kana kawo mutane aya. Mun gane jama'a, akwai irin waɗannan cikin al'ummar musulmi, suna ci wanda aka kawata musu rayuwar duniya. Allah ya kawata musu ta hanyar kaddarawa, shaidan kuma ya kawata musu ta hanyar ziga su da iza su da sanya waswasi da tunkuɗa su je su yi abin da zai tara musu duniyar ko ta wace hanya ko ta halin kaka. Allah shi kyauta. Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, waɗanda suka yi takawa. So da yawa kalmar nan ta attaqwa tana zuwa a cikin alqur'ani mai girma. Abinda ake nufi da ita shine rike garkuwa, neman rike abin da za ka tsare kanka da shi daga fadawa cikin fushi da azabar Allah madaukakin sarki, ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni a aikata da kuma nisantan abin da Allah madaukakin sarki ya hana a aikata. Kuma za ka yi wannan ne a bisa ilimi da basira. Allah ya dace da mu. Waɗanda suka samu irin wannan suka kai matakin takawa, fawqahum yawmal qiyamah, suna sama da su a martaba, suna sama da su a matsayi. Wa hada ma a'adahumullahu bihi, wannan shine abinda Allah madaukakin sarki ya compensating din waɗannan mu'minan na gidan duniya da aka rika raina su da shi a ranar lahira. An gani ga abinda Allah ya ba su, ya biya su game da irin damages din da aka yi musu a rayuwarsu ta duniya, na kaskantawa da wulakantawa da ingili da gatse. Amma duk da haka ba su saki tafarkin Allah ba. Ana kallon su a gidadawa, sun yarda a kalle su a haka, suna nan akan sunna. Ana kallon su a ƙauyawa waɗanda ba su san abin da duniyar take ciki ba, sun yarda a kalle su a haka saboda su riko da alƙur'ani da sunna. Ko me za a ce dai a faɗa, sun yarda da haka. To tunda sun zama abin dariya a duniya, sun zama abin kaskantawa da wulakantawa a nan gidan duniya, sai Allah maɗaukakin sarki ya saka musu, ya musanya musu a gidan lahira, ya sa su ne a sama. An gani ya ɗaukaka darajarsu a sama, haifu kana ula'ikan ladina kafaru yaskharuna bihim fid dunya. Dan waɗancan kafirai sun rika ma waɗannan mu'minan izgili da gatse da shagube a gidan duniya. Faja'alahumullahu fawqahum yawmal qiyamah, sai Allah ya dora mu'minan nan da aka raina a duniya, Allah ya dora su akan kafirai ranar lahira. Wa hadha ka qawlihi ta'ala, wannan aika fanfadan Allah madaukakin sarki ne. Fallazina amanu falyawmal ladina amanu minal kuffari yadhhabun. A yau
ranar alkiyama su muminan da aka rika musu dariya a duniya su ne suke yi wa kafiran dariya a gidan lahira. Ba Allah ya gaya mana ba ayoyin da muka karanta da su innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhaku wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. To a gidan duniya kenan, a gidan lahira kuma Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhhakun. A yau su kuma mu'minan suke dariya da kyakkyatawa a irin yanayi da halin da suka ga kafiran nan masu musu dariya a cikinsa a lahira. Kafiran sun musu dariya a duniya, su kuma suna musu dariya a lahira. Don za a ce ka zaɓi ɗaya, da a yi maka dariya a duniya da a yi maka a lahira wanne ka so? Da kai ma wani dariya a duniya da kai mishi a lahira wanne ka so? Ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah wanne ka so? To ana rabba ya ce a lahiran dai tsakani da Allah, dan idan an yi maka dariya yau a gidan duniya sai me? Babu abin da yau da gobe baya wanke shi, amma ai maka dariyan mugunta a lahira to ba abin da zai kankara wannan. An gane jama'a? Ka yi haƙuri in za a yi dariyar ka zama kai aka yi ma a duniya, ka yi haƙuri ka bi Allah, kai za ka yi dariyar ma wani a lahira. Allah ya dace da mutum. In za a yi zaluncin ka yi haƙuri, kai a zalunce kan a duniya, kai za ka yi dariya ga wanda ya zalunce ka a gidan duniyan a lahira. Allah ya dace da mutum. Alal ara'iki yanzurun, Allah ya ce suna kashingide akan wasu irin gadaje na sarauta, suna kallon kafiran irin yadda ake tambari da su a gidan wuta, suna tsallari, suna kururuwa. Haba su kuma mumine me za su yi sai dariya. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama a cikin bayinsa, ai yana ba da falalansa ga wanda ya ga dama ba tare da yi mishi bincike da bin diddigi ba. Su waɗannan mu'minai za a ba su ladan su ranar tashi alƙiyama, za a biya su ladan su kyauta, domin wannan compensation din ya riga ya gabata. Ko kuma ma'anar na iya ɗaukar cewa ai la yuqaddaru lahum zalik, shi wannan ladan da za a ba su ranar lahira, wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab, ba za a kirga ba za a ce gwargwadon kaza za a ba su ba, za a ta ɗiba ne kawai ana hambaɗawa ana ba su kawai, ana hakaza wa hakaza wa hakaza. An gani? Allah ka samu dace. Bal yu'tuna ma tashtahihi anfusuhum, za a ba su duk abin da ransu ke sha'awa, kama qala tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah mai yawan albarkatu da ɗaukaka ya faɗa, illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Amma sai dai waɗanda ba za su shiga cikin wancan bala'i ba, su ne waɗanda suka yi imani suka yi aiki na kwarai, su suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba, ai ghayru maqtu'a, baya yankewa. Li'anna rizqallahi la nihayata la, domin arzikin Allah bai da ƙarshe, siyama ar-rizqu fil akhirah, musamman ma kuma a ce arzikin lahira ake magana. Wannan ayar kenan. A ƙarƙashin ayar malam ya fitar da fa'idoji da darussa. Fa'ida ta farko, inkhidawul kafirina bil hayatid dunya. Mun ji yadda kafirai suke ruduwa, suke yaudaruwa da wannan duniyar mayaudariya. Allah ka sa kar mu rudu mu yaudaru da wannan duniyar. Duk ta inda ta canza salo, ta inda ta canza kama, ta kwalliya, ta ado, in ta fito mu gane ta mu kiyaye ta. Allah ka taimake mu. Gane ta da kiyayenta ba wai kar a nemi yadda za a ji daɗi a duniya ba, ni ban ce ba, amma ka bi tsarin da Allah yake so. Mun gane? Ka tsaya a halas, in ka samu fa ni'ima, in kuma baka samu halas ba to kai hakuri. An gane jama'a? Karka ce ko ta halin kaka sai an samu.
ana ha maza ha mata sai na samu duniya, to wannan sai ta wahal da kai. Daga wani kuma yana kwance yana bacci Allah ya bashi ba ruwan shi. An gani? Allah ya samu dace. Fa'ida ta biyu, annal kufara ashiquna laha, su kafirai sun mutu wajen soyayya da begen wannan duniyar, irin suna mutuwan san duniyar nan akan ta za su iya komai. Ishku kenan. Wa annaha hiya hammuhum, duk wata damuwa tasu bata wuce duniyar ba. li'anna ma zuyina lish-shakhsi fala budda an yakuna ash-shakhsu muhtamman bihi taliban lahu, domin duk abin da aka kawata shi ga mutum, to lallai zaka ga mutum ya damu da shi kuma yana neman shi ido rufe. Fa'ida ta uku, annal mu'minina laysat ad-dunya fi a'yunihim shay'a, su mu'minai na gari duniyar nan ba komai bace a idansu. li'anna ma zuyina lish-shakhsi fala bud liqawlihi ta'ala, domin faɗin Allah madaukakin sarki, lilladhina kafaru zuyina lilladhina kafaru alhayatud dunya, kawatawar da aka yi ashe an kawata duniyar ne gawa a wannan ayar, gawa ne ga kafirai. Kaga ba mu'mini a ciki ke irin wannan kawatawar da za ta rufe wa mutum ido ya zama akan ta zai iya yin komai. Shi mu'mini na gari ba a samun shi haka. Allah ka samu dace. ولهذا كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إذا رأى ما يعجبه في الدنيا يقول لبيك إن العيش عيش الآخرة. saboda haka ne ma idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga abin da ya burge shi a nan gidan duniya, sai ce labbaika innal aisha aishul akhirah, ya Allah na amsa maka, ya Allah na bi ka, nayi da'a da biyayya a gare ka. Ai rayuwa ba komai bace face rayuwar lahira, ita ce rayuwa. Wato kai na biya Allah, wancan abin bai tsole mun ido ba. Mu haka muke yau? Na'am? Kaji ko? Salo-salo ne kala-kala, na kaji uku. Ina zaune a nan naji irin kalmomin da muke faɗa mabambanta guda uku. Tun na farko ya ce aka ga abin da ya burge, ce Allahumma arzuquni emergency. To Allah ya sa ba emergency shi ka kake nufi ba. An gane? Na biyu kuma ka ce mene? An gada ce Allah amin. Na uku ya ce Allah ya sa ba rako muka zo ba. Ga malam ma ya kawo na hudu ya ce sai mun zo, wato ku dai kun samu namu na hanya. Na'am? Wallahi abin da ake faɗa ke. To idan ka ga abin da ya burge ka, sai ka faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa. Me yake faɗa? Na'am, labbaika innal aisha aishul akhirah. Da Allah ku rike. In ka ga abin da ya burge ka, kuma wannan din baya hana in Allah ya kaddara ka samu wani abin duniyar ka samu. Karka ce kuma in na faɗi wannan ya nuna ni lahira kawai nake so, kar Allah ya hada ni duniyar. Domin ya hana ka duniyar sai me? Dan Allah sai me? Ka huta. Kai baccin ka ba sai ka sha kwaya ba. An gane? Kuma tun safe har yamma ba wanda zai kira ka a waya, ka huta. Ko ba haka bane jama'a? Ba mai neman ka samu lokaci kai ta ibadanka. In ka samu koko da kosai da safe ka sa, da rana ka samu tuwo a sa, da daddare ma abin da ya samu a sa, a gode ma Allah. Kai da'a, in an je gidan lahira sai ka ga mala'iku suke gaishe ka. A nan a duniya ko sai a yi sati wani ba a kira ka a waya ba. A yi sati ba wanda ya kira ka a waya.
mun gane jama'a. Yanzu mai wannan hutu a ce a yi sati ba wanda ya neme ka, kai ba za ku gane ba, sai an makure maka wuya da aiki. Sai ka ga wancan ɗin da yake shi ba wani abu a kan shi, kawai yana cikin ni'ima. Kai kuma yanzu wancan wanda aka makure shi da aikin, kana ganin kai zuwa da an ji daɗi, waye ga kallon kallo. Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Labbaika innal aisha aishul akhirah. Wala yace li tawjihin nafsi ila ijabatin lahi, don fuskantar da rai zuwa ga amsa kiran Allah madaukakin sarki. La ila ijabati rabbatiha, ba wai fuskantar da rai zuwa ga amsa wa kwadayin ran ba. Thumma yukni'un nafsa aidan, sannan ya natsar da zuciyarsa, ransa haka nan ya zama mai kana'a, wadatuwar zuci, ya zama mai gamsuwa da iya abin da Allah ya azurta shi da shi, komai kankantar shi ya gode ma Allah akan haka. Yana cewa anni ma sadaqtuki wa ajabtu rabba azza wa jalla illa li khair, kamar yana baiwa rai hakuri, yana baiwa kwadayin zuciya hakuri, yana lallashin su, yana cewa anni ma sadaqtuki, wallahi ban toshe ki, wa ajabtu rabba azza wa jalla ba, ai wa ajabtu rabba azza wa jalla, ban toshe ki na amsa kiran Allah mai girma da buwaya ba, illa li khair, sai saboda alkhairin da nake fatan ke ki samu. Mun gane jama'a. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Kace su asararru tababbu sune waɗanda suka yi asarar kawunansu da iyalansu a ranar tashin alkiyama. Dan kayi asarar rai ko dukiya ko iyali a gidan duniya, Allah bai kira ka asararre ba don ka rasa su a duniya. Wanda yake asararre na gaske shine wanda ya rasa su a lahira. Hadihi hiyar khasara, malam yace wannan ita ce ainihin asara. Shaqiyun fi ma huwa fihi, mutum ya zamta babbe a cikin abin da yake da shi. Wal hasilu anna naqulu, malam yace abin da muke cewa, ينبغي لكل إنسان حين يرى في الدنيا ما يعجبه أن يقول كما قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Abin da ya kamaci kowane mutum shine idan ya ga abin da ya burge shi a rayuwar duniya, to ya faɗi irin abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake faɗa in ya ga abin da ya burge shi a duniyance. Me yake faɗa? Allah ya saka da alkhairi, ashe kun rike. Ina ta so ku rike ne, shi yasa nake dawowa in tambaye me yake cewa, me ma yake faɗa? Alhamdulillah, labbaika innal aisha aishul akhirah. Ba wuya. Aisha ne ko aishul aisha. Labbaika innal aisha aishul akhirah. An gane? Wannan labbaika, inna al'aisha aishul akhira. Mun gani? Labbaika mun amsa maka fi'li madi ne, mabniyun 'ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Inna wannan harfu nasbin ne wa tawkidin. Al-aisha ismu inna ne mansubun, وعلامة نسبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. أنغاني عيشو ونرمكم منين خبر إن مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد وهو مضاف. الآخرة مضاف إليه مجرور ندا ماشي مضاف إليه. Allah madaukakin sarki ya dace da
wannan li'irabin shi kenan, kar mu shiga rudani. Labbaika innal aisha aishul akhirah. Wannan aisha din ta samu aisha ne saboda akwai inda da ta zo kafin aisha ta farko. Aisha ta biyu kuma wannan dama raf'a ce da ita saboda ita khabaru inna ce. Mun gane? Allah ya datar da mu. Akwai wanda suke da haƙul fito. Mun gane? Akwai wanda suke da kujerar naki, ko yanzu suka zo suka yi tambaya ko suka nemi ƙarin bayani za a yi musu saboda wasu dalilai cikin dalilai na dattijantaka da shekaru da kuma kula da baiwa addini muhimmanci da yi masa hidima. Kila mun gane jama'a. Kuma Malam Habibu Tabari yana ce labbaika, abinda ake fassarar labbaika shine istijabatan laka, na amsa maka ya Allah, na karba kiranka ya Allah. Innal aisha, asalin ainihin rayuwa ba komai bace, aishul akhirah, face rayuwar lahira. Wannan rayuwar ta duniya rayuwar aro ce, rayuwa ce takaitacciya da bata taka kara ba bari ta kai. Ila mun gane jama'a, to amma rayuwa matabbaciya ita ce rayuwar lahira. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Bari sai mun zo tambayoyi ana ramma ya ku. Darasi na 5, Allah narkana ila hadhihi alhayati bal naj'alu himmatana munsarifatun ila daril akhirah. Malam yace za mu fahimci darasi a wannan ayar cewa kar mu tare mu shantake a wurin neman duniya, wa natma'innu ilaiha, mu natsu komai namu duniya muke kallo. Amma da Ramadana da watan da ba Ramadana ba duk ɗaya ne a wurin. Ɗan abin da ake yi ake gani na canji a tare da mutane wurin fuskantar Allah da yawaita ayyukan ɗa'a da ƙauracewa dukkan abin da bai da amfani, zai iya kwajire azumi, sai ka ga su ba ruwansu. Haka suke a Rajab, haka suke a Sha'ban, haka suke a Ramadan. Wal iyazu billahi. Kai dai kawai za ka gane an shigo Ramadana ne in ka ga lokacin abinci ya yi ba a fito an ci abinci ba, amma duk abin da ake yi ba a fasa ba. Tun safe sai a fita ana neman duniya, ba za a dawo sai goshin magariba mutum na shan ruwa ya sake-sake a tabarma. Wani da sigari ma zai sha ruwa ya sake-sake a tabarma. Ana tarawih yana kawai ba zan iya ba, na gaji, wai ya gaji. To me kai? Allah sarki miskini, wallahi irin wannan miskini ne. Ya Allah, abin da ka jarabce shi da shi ka yaye mishi, mu kuma ya Allah karka jarabce mu da irin wannan jarabawa. Wa hadha la yunafi an natamatta'a wa nan'ama bima ahalla Allah lana ma'a al-istiqamati fi dinina. Malam Usaimin yace wannan baya kore mu more mu ji dadin abinda Allah madaukakin sarki ya halasta mana, tare da kuma bin saiti da tsayawa akan daidai a addininmu. Bin addini baya hana maka ka hau mota mai zafi, ana zafi tana fesa sanyi, khalisatan yawmal qiyamah. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 6, annal kufara la yazaluna yusallituna anfusahum 'ala al-mu'minin. Kafirai ba su gushe ba kuma ba za su gushe ba suna farlanta kansu, suna ɗora kansu
akan muminai suna danne su. Mun gane jama'a, wannan sunnar rayuwa ce a haka. Shi mumini idan ya samu dama sai kamanta adalci, shi kafiri idan ya samu dama sai ya danne ka, sai ya cutar da kai, sai ya haice ka, ya zalunce ka. An gane jama'a, shi yasa wayo ta Amerika ko ta Isra'ila ko ta wace ce za ta taimaka ta kawo allura, ko alluran mene? Vaccine na coronavirus COVID-19. To san ka suke da za su kawo maka wannan kyauta? An gane? An gane jama'a? Kai ka san ba sa san ka. To me yasa za su taimake ka? Ai sai dai inda wata manufa. Corona ba? Su ma sun faɗa da kansu sun ce da abin da ake faɗa a Najeriya na corona nan duk ƙarya ne, rubutawa ake. To me kuma za a ce sai an ba mu allura? To mu dai an taso rigigigigi, amma dai alhamdulillah gashi dai kurar ta dafa. An yi ba ɗaya ne ko? Aka ce za a yi raundi daga 1 ga watan Ramadan, yau dai muna 12 ga wata, ban sake jin wani ya daga maganan alluran ba. Ko? Haka ne? Allah ya ƙara danne ta. To dai inda kafirai suka samu dama danne musulmi suke. Allah ya faɗa ya ce wa yasfaruna minal ladina amanu. Ya kawo shi da siga na fi'ili mudari, wanda hakan yana nuna cewa ya faru kuma zai ci gaba da faruwa continuously. An gane? Annal ibrata bi kalama, sai dai annal ibrata bi kamalin nihaya. Abinda ake kallo, abin izina shine kamalar ƙarshen. Kamalar ƙarshe Allah ya datar da mu. Wannan shine darasi ko kuma fa'ida ta 7. Annal ibrata bi kamalin nihaya. Abinda ake kallo shine kamalar ƙarshe, ba farkon ba, ƙarshen. Idan an cutar da kai a duniya, an zalunce ka, an mai da kai ba gidahumi ba ƙauye wanda bai san abin da yake ciki ba, ana zagin ka zo wuri ai shiru ana magana. An gani? Ko kana magana ce da Allah yi mana shiru, rufe mana baki mai kasani. Kun banda Buhari da Muslim mai kasani. Kun san wani rayuwa ne? Yi ma mutane shiru, wannan ba fagen ka bane. An gani? Ana yi da izgili daga sai ana zagin ka, ana zagin addini. To kai hakuri da wannan. Kai kuma irin taka jarabawar ke. Mun gane jama'a. Domin Allah ya ce walladina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Karshen ya gama zagin ka a nan duniya yana cewa baka san komai ba, gidahu. Sai an je lahira ya ganka a saman shi. An gane? Ya ganka a saman shi. Domin yan gidan aljanna suna sama, Allah ka samu a ciki. Yan gidan wuta kuma suna ƙasa, Allah ka tsare mu. Fa'ida ta 8, tasbitul mu'mini. Mun ji yadda Allah madaukakin sarki yake tabbatar da mu'minai, yake karfafa musu gwiwa wa tarsifu aqdamihim, da tabbatar da kafafuwansu fi imanihim, a cikin imaninsu, liqaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa yaskharuna minal ladina amanu ayisbiru fa inna hadha da'buhum wa sha'nuhum. Allah ya ce an kawata wa kafirai rayuwar nan ta duniya, kuma har suna yin izgili ga muminai bayan Allah da suka yi imani. Kamar Allah yana cewa ku yi haƙuri, ku jure, tadansu kenan, ɗabi'a da halinsu kenan. An yaskharu minkum, su rika yin muku izgili da gaske. Fa ma dumtum tarifuna anna hadhihi adatul kufari fa innal insana yasbiru. Idan ka san mutum sai ka ci maganin zama da shi. In dai kasancewa wannan al'adar kafirai kenan, shi kenan ba zai yi shi yana maka dariya kai kuma kana bakin ciki ba. Da wanne za ka ji? Ayye maka dariya kai kuma ka manta.
mun gane? An gane jama'a? Ya maka dariya karka yadda ka sa abin a ranka bare ya dame ka, sai ka tuna cewa a dama ɗabi'ar su kenan, ka san in bai haka ba ma to me zai? An gane? In bai haka ba me zai? Dama abin da kake tsammani daga gare shi kenan, in ya ganka ya ci maka mutunci ya maka gatse ya maka dariya ya rika zinde yana kyafice yana nuna ka dan a wulakanta ka. Allah ya datar da mu. idza arafa al-insanu anna hadha shay'un la budda minhu yakunu musa'idan lahu. Idan mutum ya san cewa wannan wani abu ne da ba makawa haka zai za a yi, to sai zam ya shirya masa. Wa ghayr muta'assir, idan abin ya faru sai zan bai mishi tasiri yadda zai cutar da shi ba. Fa'ida ta tara, al-bushra lil mu'minin. Mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya albishir ga bayansa mu'minai, alladhina taqaw, wadanda suka kiyaye dokar Allah suka zama su takawa, annahum fawqa al-kuffari yawm al-qiyamah, cewa su suna saman kafirai a ranar tashi al-qiyama. Allah ka samu dace. fa'ida ta goma, isbatu af'alillahi subhanahu wa ta'ala al-muta'alliqati bi mashi'ati, tabbatar da ayyukan Allah madaukakin sarki waɗanda suke da alaka da mashi'a, ganin damar Allah. In Allah ya ga dama sai aikin da ya ga dama ya zaba a inda yake so a lokacin da yake so. In ya ga dama kuma sai ya dakatar bai yi ba. Wannan ganin daman Allah ne. Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatarwa Allah irin waɗannan af'al din, sifat fi'liya allati tata'allaqu bi mashi'ati Allah tabaaraka wa ta'ala. Mun gane Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u, Allah yana azurta wanda ya ga dama. Fa tusamma hadhihi al-af'alu fi kutubil aqaidi al-af'al al-ikhtiyariyya. A littattafan aƙida irin waɗannan ayyukan ana kiransu da suna af'alun ikhtiyari, ayyuka da Allah yake yi a ganin damansa a zaɓinsa. In ya ga dama ya yi, in ya zaɓi ya yi ya yi, in ya zaɓi kar ya yi ya bari. An gane? Yani al-muta'alliqatu bi mashi'ati, waɗanda suke da alaƙa da ganin daman Allah, wa hiya sabitatun lillahi. Waɗannan ayyukan tabbatattu ne ga Allah azza wa jal ala wajhil haqiqa, tabbas Allah ne ke yin aikin yadda ya faɗa. Wa amsilatuha fil qur'ani kathira, malam yace misalan irin waɗannan a cikin alqur'ani mai girma suna da yawa. Fa'ida ta 11, isbatul mashi'ati lillahi, tabbatar da sifa ta mashi'a ga Allah madaukakin sarki. Wa kullu ma fil kauni waqi'un bi mashi'ati lillahi, duk abin da ka gani a duniyar nan ya faru ne da ganin daman Allah madaukakin sarki. Wal mashi'atu takhtalifu 'anil irada, mashi'a ta sha bamban da irada. Mashi'a ganin dama, an gane, irada kuma shine nufi kasani. Mun gane jama'a? Bi annaha la tanqasimu ila kauniyya wa shar'iyya. Ita irada da mashi'a bambancinsu shine ita mashi'a muta'alliqa bi ikhtiyarillahi tabaraka wa ta'ala, tana rataye ne da zaɓin Allah madaukakin sarki. Mashi'ar Allah kenan, kuma ba a cewa ga mashi'a kauniyya, ga mashi'a shar'iyya. Akwai kauniyya, qadariyya, akwai shar'iyya ko? To a mashi'a ba wannan. A ina ake samun wannan? A irada. Mun gane jama'a, a irada ake samun wannan. Wannan yana cikin bambanci tsakanin mashi'a da irada. Malam ya ce bal hiya kauniyatul mahdha, dukkan mashi'ar Allah kauniyya ce, ba wata shar'iyya a ciki. An gane? Fa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun.
abinda Allah ya ga dama sai faru, abinda Allah bai ga dama ba baya faruwa. An gane, sawa'un kana mimma yuhibbu aw mimma la yuhibbu, cikin abinda Allah yake so ko cikin abinda Allah baya so. Inda Allah ya ce man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga damar batar da shi sai ya batar da shi. Fa innahu makrunun bil hikma, wannan yana damfare da hikimar Allah. Ganin damar Allah tana damfare da hikimar Allah. Allah baya batar da wani sai wanda a cikin batar da shi akwai hikima, kuma ba abin da ya dace da shi sai batar wannan. Allah ka tsare mu. Wa dalilu zalika sab'iyun wa aqli, dalili akan wannan akwai nasoshi na shari'a, akwai kuma hankali. Fa min as-sami, daga cikin nasoshi na shari'a Allah ya faɗa cewa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Ku ba ku isa ku yi wani abu ba sai abin da Allah ya ga dama. Duk abin da kuka ga daman ku yi in bai haɗu da ganin daman Allah ba baya yiwuwa. Inna Allah kana aliman hakima, Allah madaukakin sarki ya kasance mai masani ne kuma mai hikima. Fadalla hada ala anna mashi'atahu maqrunatun bil hikma, wannan ke nuna cewa ashe mashi'ar Allah tana damfare ne, tana hade da hikimar Allah madaukakin sarki. Wa amma al-aqlu, hankali kuwa fa li anna Allah subhanahu wa ta'ala samma nafsahu bi annahu hakim. A hankalce saboda Allah madaukakin sarki ya sa ma kanshi suna, ya kira kanshi da suna al-hakim. An gani, wal hakimu la yasduru minhu shay'un illa wa huwa muwafiqun lil hikma. Shi kuma hakim ba wani abu da ke faruwa daga hakim sai ya dace da hikima. An gani, fa'ida ta 12 kuma ta karshe insha Allah, kasratu rizqillahi azza wa jalla, yawan yalwa da arzikin Allah madaukakin sarki. An gani, liqaulihi, saboda Allah madaukakin sarki ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kai arzikin Allah yana da yawa, bai ma ba wani arziki sai nashi. Kun gane jama'a, ba wani arziki sai nashi. Abin da ya bani wani bangare ne a ciki ya fincina ya bani ya ga yadda zai yi. Haka kai ma abin da ya baka wani bangare ne a ciki ya fincina ya baka ya ga yadda za ka yi. Amma a ƙarshe ne gaba ɗaya ga Allah za su koma. An gani? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka ma Allah ya faɗa a wata ayar, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah yana ninninkawa, yana rurruban lada ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Wallahu wasi', Allah mai yalwan arziki ne, alim kuma masani ne, ya san inda zai aje arzikin nasa. Allah ya datar da mu, Allah ya mana arziki mai amfani. Sai mu kwana a nan insha Allah. Dan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe. Insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Ya nuna mana inda daidai din yake, ya taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa. Kuskuren kuma Allah ya shafe shi daga zukatan ku, kar ya bar ku yi aiki da kuskuren da kuka ji daga gare ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No.
saboda yanayin lokaci ana ɗan buƙatar bayani kuma gaskiya lokacin yau ya ja sosai ba za mu iya cewa kuma a kan taɓa Allah ya raya mu gobe insha Allah ya faɗa abin da Allah ya dore labbaik innal aisha al-akhirah kun ji tambayar da ana ramai ya ce wannan labbai ka innal aisha aishul akhirah din mutum in ya ga abin da ya burge shi ne zai faɗa ko ko in yana zaune ma zai mai da shi wuridi zikiri ya ta faɗa kawai to yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi shi ne in ya ga abin da ya burge shi zai iya ɗaukan hankali an gani to shi ne sai ya faɗi wannan domin ya nemi Allah ya taimake shi abin da zai tabbatar mai da rayuwa mai inganci a lahira sannan ya rarrashi ran shi ba wai ya hana ta samun wannan din bane saboda komai sai dan alkhairi amma alkhairin da ake nema Allah ya dace da mu mun gane wannan annabi yana faɗa ne in ya ga abin da ya ɗauki hankalin shi ya burge shi ya ba shi sha'awa ya nemi fitine shi an gane sai ya faɗa kaga magana a ce Allahumma arzuqni emergency bata taso yau an ji karatu amin tun da an ji karatu sai a musanya wancan don aka yi maka arzuqni emergency kuma ka kare a emergency ina magana ai malam ka ce Allah labbaika innal aisha aishul akhirah wallahi neman lahira baya hana ka samun duniya ba wannan so ka nemi lahiran ka gani duniyar za ta zo ko ba za ta zo ba za ta zo maka a kaskance a wulakantacce haka za ta zo kana sa kafa kana fatali da ita tana dawowa amma in ka ce ita za ka bi ta dinga wahal da kai kenan muguwa ce ba tsohuwan bazawara ce billahi lazi kuma duk wanda ta aura sai ta cuce shi su rabu baran-baran kuma kai yanzu ita kake nema to ba ruwan mu Allah ya kyauta اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم ألبسنا به الهلل وأسكننا به الظل وارفع عنا به النقم وزدنا فيه من النعم يا رب العالمين اللهم اجعلنا عند تلاوته وتفسيره من الفائزين واجعلنا فيه عند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين وإلى أعلى جناتك سابقين اللهم نور بكتابك أبصارنا وأطلق به ألسنتنا واشرح به صدورنا واستعمل به أجسامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعنا وحجة لنا لا حجة علينا اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى ولا تجعلنا ممن استحوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فقذفته في الجحيم اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك اللهم اجعل كتابه في عليين وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين